kawai ni gaskiya inna billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan yadda kawai shikenan ya dauki handset dina in don kauye mai kyau mai rike shaji kawai ashe an dauka an sayar an zo an bani wani soft touch ba ta rike shaji tana dauke mani ashe shi billahi allazi la ilaha illa huwa kawai ni a bar mani handset dina kawai ni yanzu haka ma na hado kaya na zan je in gaida an gone in dawo gida billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan yadda kawai ni a kawo mani handset dina. A'a, Malam Ango. Dan Fulani ya ake ciki ne? Hande mi ikai ni ɗum. Yanzu ashe an maka aure ake shi. Baka mamaki. Me ya shiga da kai gidana? A'a, to na ga mun zo gaisawa da kai Malam Ango. Sai kashe mani ya ake shiki. Shine na je guri matan ka na nuna mata yadda ake shiki in ka dawo sai ta nuna maka. Ya mana dan Fulani. Ce ma fa na yi ya ake ciki ba ya ake ciki ba. Kawai da ka shiga gurin